Allah ya taya maka, Allah ya ja zamaninka. Ai ranka ya daɗe, ai wannan gari ya zama dole a girmama ka. Domin ba dan koyi ba ko dan ilimin da yakka take da shi. Ko? Ai ya zama tilas a girmama ka ranka ya daɗe. Kace. Bagada ta haka take, babu wani kuskure a ciki. Lawi, haka take. Ka ji abin da ya faɗa? Na ji abin da ya ce. Kuma haka ne? Duk garin nan. Babu wacce ta kama kafar yarka ilimi da kuɗi ranka ya daɗe. Wayo! Sai ni uban yar mai ilimi, sai ni uban mai arziki, kai ni ne kwatakwala kwangere muskilin ka dangare sai bango. Tururuwa mai hanya goma ko na yi gaskiya akwai wata a baya. Billahi lazi la kai. Wayo! Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Ai ranka daɗe wannan ihu ba girman ka bane sai jama'an gari su je su ta ko wani abu ne. Ranka daɗe. Lawi. Ai idan abin farin ciki ya samu, ai girma sai dai mu gani a gurin raƙumi. Ai babu girma wurin mu. Ai sai dai mu gani a gurin raƙumi. Kai, in farin ciki ya samu ka nuna. Haka in bakin ciki ya samu ka nuna. Wannan harka ce ta farin ciki, dole na yi ihu. Gaskiya ne. Kuma idan farin ciki, bakin ciki ya samu, ba sai ne kuka ba. Gaskiya ne. To, Nufin Lamiru. Kada talaka su hanga su ga kaman ko rashin lafiya ce. Wayo! Ranka daɗe, ai wa irin wannan ihu kamata ya ka shiga ɗaki ka kulle, kai ta zabga ihunka, babu wanda zai ji, kai ta zabga ihu, wa ma zai ji ka? Lawi, Lamiru, me yasa za ka yi haka? Sai ka ce mutumin da zai tusa, ai wanda zai tusa shi zai shiga ɗaki ɓuya, kuma ita man ba fada ba, a fada ta halatta a yi. Gaskiya ne. Kana bani labarin yata, ya aka yi kace? Ranka daɗe. Da ɗan da ka ta wayo. Ranka daɗe tusa ce? Ita ce. Tusa ce ranka daɗe? Ita ce. Ita ce. Kuɗa. Ranka daɗe. Wannan wallahi ta fi taran nan tsami. Ko? Ta fi ta tsami? A dinga taimaka mana kai ba an tashi. Zauna mu shanye tsamin tare. Lawi. Ba ni labarin yata. Yaya yata take? Za ku bani labari ko yana kulma ihu? A'a. To bani labari. Ba shi. Bani labari ko ne. Ni dai wallahi makakin tusan nan ya tsayar min da magana na. Kap magana na nan. Kai dade. Duk wani rashin ji da kiriniya da yarka ta yi yanzu duk ya zama labari. Allahu akbar. Allahu akbar. Wai kai sai ka zo ka zauna aji kana ta bacci. Wallahi haka yake da yazo kai jiya ka bar labari. Ka bar labari. Ya aka yi ka bari tambaye ta baka labari. Ya aka yi ne kai. Ni lafiya na gaskiya ne kwaro. Nishadantar da mu kwaro. Yawwa bai ko zo ba. Yawwa malam bai zo ba. So don haka dole ne mu cashe mu girgije mu girgide. Yawa amma so ku dakata ku ji. So akwai wani tashe da na ji yara suna yi jiya. Don haka ina so ga muku amma fa doka na idan kuka yi dariya zan fasa. To bari ku ga yadda suka yi. Ku kalle ni.
Yawwa! Ku dakata. Kun san irin tashi da suke yi? Cewa suke yi, ku saurara ku ji in gaya muku. Tashi mai kwaɗayi, ni shi kuma wanda yake zo sai ce ba zai tashi ba sai an bashi. Ma'ana, kun ga ni ne zan zauna ku ce min tashi mai kwaɗayi, ni ko sai in ce ba zan tashi ba sai kun bani. Banda dariya fa. Kai, Lawi. Lawi. Me gari fa yana magana. Ba za ka dawo ba? Dawo. Sa'an ka ne? Lawi. Dan ba ni labarin yata, yaka. Ba ni labarin yata. Ka saki hanci kai magana. Ina jiran warin tusan ni ranka da ta dan sarara numfasa sun shaki numfashi in ji dadin baka labari. Kai Lawi. Allah ya taimake ka. Ka san Allah? Ka san shi? Allah ya kara ma martaba kwarai kuwa. To ko ka bani labarin yata ko kuma na sake banka wata tusa in ba ka ban labarin. Allah ya taimake ka. Na'am. Dama ranka dade duk garin nan, duk area karkaran nan, babu wanda ta samu ci gaba irin yadda aka ta samu. Inda nake jama'an gari suna faɗi. Ita kadai take zuwa aiki a sakatariyar birni. Kaga abu farin ciki ko? Abu farin ciki ne yayi. Lamiri. Wai! Wani ne yu. Waye! Haba ranka dade, wannan ba girman ka bane ranka dade. Ba girman ka bane ranka dade. Lamiru, ni abin mamaki kake bani. Ina mutumin da ya sha kunun dodo a da ina yake ina girma. Ai girma ya dai gani a gurin kumi. Wai da magani ke kar talakawa su ji ka kana iyo. Lawi. Shi talaka baya farin ciki ne idan abin farin ciki ya same shi? Yana yi. Ko yana yi? Ina farin ciki ko? Yana yi. To ku ban nayi salad da burodi. Celebration da ranka dade. Salad da burodi kai ka san wannan. Ku ban nayi salad da burodi. Allah ya kara ma martaba. Ina ya Lawi. Ina Lamiru. Ranka dade. Allah ya ja zamanin ka. Ina Lawi. Na fara jin yunwa. Ku kai ni gida. Tashin ka lafiya. Dacin ka lafiya. Allah ya ja zamanin. Dan dakata ku dan daya. Amma so dai za mu faɗa ko za mu ta faɗe ne? Halu za ku ta faɗa ai. A cikin shagi za a yi ta yi. Ya ku za ku ce mun tashi mai kwaɗayi. To ba ku ji. Tashi mai kwaɗayi. Ba a'a ku dakata ku ji mana. Tashi mai kwaɗayi shine amshin ku. Ni ko ba zan tashi ba sai kun ban da ƙarfi ba. Tashi mai kwaɗayi. Ba zan tashi ba sai kun bani. Kai ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan tashi ba sai an bani. Ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan tashi ba sai an bani. Ba zan tashi ba sai kun bani. Kai ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan tashi ba sai an bani. Ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan tashi ba sai an bani. Ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan tashi ba sai kun bani. Kai ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan tashi ba sai an bani. Ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan tashi ba sai an bani. Ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan tashi ba sai an bani. Kai ba zan tashi kai yi mana. Ba zan tashi ba sai kun bani. Ba zan Ai, kwaru. Dawana. Dawana. Oya. Yanzu ki tashi sai an baki. Saboda malam ni malam ba ni a cikin wannan class. Shine kin zo na kina koya yara iskanci da ni a cikin nan. To bari in fede ki duka kai daliba wannan baki san ni ne. Amma kai kin sani ki mata da hali ni ne. Ko? Shine ya sa kina iskanci wanda kin gani dama. Menene abin da kina fede yara ni a class? Good me sorry. Good me sorry. Ke daliban English. Beki iya yi turanci, wannan turanci banza da kina fede da shi nan.
Malam Obinna apology muke nema. A taimaka a duba mana. Apology muke nema. How can I understand this useless English? Apology dai muke nema Malam Obinna. Dai duba. Shut up! Faru, ki maimaita abun da kin fadi a nan, ni kuma zai rubuta shi. Faru! Ki maimaita. That's it, maybe that. Down. Oya, ki maimaita abin da kin fede. Malam cewa. Malamai cewa ka sama. Na yi magana da ke. You are very stupid. Oya ki maimaita. Da malam yara ne suke tashi sai na zo ina yanzu na gaba ka aji. Ya ce musu. Ina cewa tashi mai faɗayi sai kuma sai su ce ba za su tashi ba sai an baya. Tashi mai kodayi? Shine nasu malam. Haka yake cewa malam. Haka yake cewa. Sorry sir. That's a bad da ke. Na sake ji mutum na yi magana ni da kai. Aji, ina kirga menene na rubuta nan? Tashi mai kwadayi. Ko? Shikenan. Wallahi da shi. Lele, wannan shine darasi namu na yau. Haka ne. Haka ne. Hada fi nawa ne na rubuta nan. Sai mun kirga. Sai mun kirga. Yanzu abin da ina so ki karatu wannan daya da daya a lissafa album da na rubuta. Biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma, 11, 12, 13, 14, 15. Yayi da doda. Kitaba makan. Ya isa. Darasin mu na yau kenan. Yes. Shine darasi wanda zai ki yi a yau wala. Faru. Go and take that Dorina. Ki doka bulala ki kawo nan. Ki rike shi a hannunka. Harafi nawa nan na rubuta? 15. To, na shirye guda 10 wannan. Don haka, Faru, kowane yaro nan maka fulana siya. Shut up! Kawo hannunka. Dan gwari, abocina. Garin nan fa baya mun sanyi kwata-kwata. Gari baya maka sanyi kamaya. Akwai matsala. Wuniri. Ba za ka gane ba garin nan fa ba kudi. Yanzu ka yi bayani ka ce gari ba kudi to yanzu ya za a yi cin nan. Me abin yi me mafita? To shi na mu ma ba mu sani ba.
amma ya kamata mu rage mata karfi. Wani mata ne za a rage ma karfi me ta yi? Ba mace nake nufi ba, fa yunwa nake ji dan gwari. Kai, kuna yi abu kama ba Bahaushe ba. Ka ce wai a rage mata karfi zan mu doka wani mata ne ya maka reni ai. Dan gwari in na lura kamar kana so ka zage ni da Hausa. Mu yi zaje da ku? Me ya kawo mu yi zaje da ku? Mu ba wai mun zo mu yi zaje da ku ba. Kawai ka ce ya za a yi a doka nauyin cici a doka a yi ma yunwa magani. To dai na ji dan gwari yanzu menene mafita me abin yi? Mu fita? Ku ne za ku duba mun fita yanzu ai ko? Kai! Muna zaune za a kashe mutum. Me to ne tashi kuna tone kamar kuna din tsoro. Ana rike mashi kamar na rike rago ka ce mu sa. Maukaci ne mu. Ba dole mu ji tsoro ba. Ko ga maka mu sha jiya ko wannan mu mashin din da kake gani da kanta sai ta taso ta kashe mutum. Faru, su suna ce tashi mai kodai. Tashi mai kwaɗayi. Kai kuma menene kina faɗa? Ba zan tashi ba sai an bani. Zai rubuta da shi. Menene na rubuta nan? To ku kirga shi in gani. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma, sha ɗaya, sha biyu, sha uku, sha huɗu, sha biyar, sha shida, sha bakwai, sha takwas, sha tara, 21. Okay. To kowane dalibi da yana nan sai ki ba Faro bulala 21. One by one. Dedaya. Dan Allah, dan annabi kai hakuri malam. Dan Allah ku roƙo ni dan Allah. Faro, dan Allah kai hakuri. Kai hakuri da kin sani da chao. Wannan dalibai ba ki sani. Kai kin tana kina iskanci ko? Wallahi dan Allah. Kin buga shi kina ji dadi. To na lege. Kai be zai lege. Ni ne ogan ku 20 da ogan ne. Ba na ni su sababbi ne. Kai duk ku ba ki wani ogan ka na. Na kai ne amma ni ne da ki ne. To dole ne ai maki. Ladidi zuwa na. Zuwa na. Shut up! Yoruba bulala. Ladidi. Ko te ki wa bulala ti so. Kene te bulala ti so. Oya. Mu je mu zauna. Mu je mu zauna. Zan zauna ba, kai dai ka zauna. Mu zauna. Mu ba zan je su ciya ba, ko a jira mama mu ne na farko. Da wurinka. Ka bari mu wannan. Da wurinka ne ce. A'a. Da wurinka ka zauna. Kai, ko a jira mama mu ne na farko. Ba za mu je su ciya ba. Tunda ka ga mutuwa ba. Wai kai abokina kawai har a mazaunin ku yadda kuke da ai bai kamata a ce kuna irin wannan sura. Haka ne. Ita mutuwa za ta zo ba ta yi maka waya. Wato abokina, ka ga mashin din nan? Wallahi ina bala'in jin daɗin ta. A ba dole ka ji daɗin mashin ba tunda kana sa mutane gudu? Wai mashin yana mannewa kai ne kana manne da shi ko shi ne yana manne? Ka san wannan mahaukaci. matsalar mashin ɗin kwaɗe ne idan ta manne in ta manne to dama abu ɗaya ne zuwa biyu zuwa uku na farko dai ni ba da birki ban da amo ban da dabara cikin biyu ko dai in yi birki da gida ko kuma in yi birki da bishiya ko in samu wani gida in shige ko in samu wata danga nan haka kaji ko to ina hankali
Kana hawa mashin da zai kai ka gabata wahi zama idan ka. Saboda Allah. Da mun tsaya da mu zai birki. Kana karo da jini, kai karo da ice, kai karo da bishiya, ka duba girman wannan bishiya sai da yayi rawa. To bari in gaya maka. Wallahi in dai na hadda kai akan hanya ko. An yi na farko an yi na karshe. Kai mu da ka ga mu ba za mu kara bari ba. Bari in gaya ma. Kana zuwa zan mu shiga wata ka. Wallahi ina haduwa da kai akan hanya wallahi kai zan yi. Dan gwari. We, ni kai zan yi. Abu ne mai sauki. Dan gwari. Ko ya da ke ka ba abin da za ka yi. Zan mu lalace karami amma. Amma magani bari kai fara. In mu shiga wata ka fa me ya rage. Ku yi magana mai kuke gani? Waya ka gani? Yayi daidai. Hakan za a yi. Ina za ku je kuma? Zan mu je gida ne. Ka san mata na yayi burkonu na son zo da wuni ne. Shikenan. Ko ba haka ba? To shikenan mun ba barin wuce kawai. Wallahi. Ai ya kamata dai za a wuce ko? Wallahi. Wayo, dan Allah dan annabi ku ya kudi wayo. Ka da gamna wai. Dala ka bari. Kai. Hamun nufashi na fara doka fa.